Wato tsarin fina-finai in dai kana son fim, hanya mafi gajarta ita ce ka yi min magana ta kan WhatsApp. Ina yi maka tabbacin cewa kashi 90 cikin 100 zan tabbatar da cewa na samar maka abin da kake bukata. Kawai zaka min magana ne assalamu alaikum barka da yau da Allah fim nake nema. Insha Allahu cikin inda ku kaɗan zan tabbatar da cewa na baka fim inda kake nema kuma na sanya ka cikin group cikin ladabi ba tare da kawo wahala ba. Sai dai abin akwai farashi. Zaka biya kuɗi ne kalilan wanda za su baka damar shiga cikin wannan manhajar tamu domin samun sabbin fina-finai da kuma sabbin shararuwan da muke saki a ciki. Dalilin da yasa ka shiga wannan bidiyo na san abu ɗaya ne zuwa biyu. Ka shiga wannan bidiyo domin ka samu wannan fim ka sauke a wayarka. Sannan ka shiga wannan bidiyo ne saboda kana tunanin cewa a Bidmet akwai fina-finai. Kamfanin Bidmet baya sakin fina-finai domin fina-finai ba suna ƙarƙashin kamfanin Bidmet bane, suna ƙarƙashin kamfanonin fassara fina-finai. Shi yasa nake ce muku ku yi kokari ku tabbatar da cewa kun shiga wannan group namu mai albarka, wato group ɗin mu na VIP Abdul India Hausa. Wannan group ne na musamman wanda muka tsara muku masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, wanda dukkan wanda ya sani ya san cewa ina raka fina-finai, ina sarfara fina-finai daga Niger, Ghana da sauransu sama da kusan shekaru 10 ciki na girma da kuma ciki na wayo. Don haka babu wanda zai nuna min yadda kasuwancin yake tafiya. Sannan abu na ƙarshe ina kokari in tabbatar da cewa kada ku faɗa hannun 'yan damfara, domin wasu suna amfani da sunana domin su ci abinci sannan kuma ba tare da suna da fina-finan da za su ba ku ba. Wannan yasa mutane da dama suke cewa ya kamata in fito ina yin bayani a fuska domin a dinga fahimta ta. Sunana dai Muhammad Abdul, kamar yadda kuka sani dai babban account nawa ya dan samu matsala. Wannan sabon channel ne na bude domin masoyana suna ta yi min damuna da sai sauransu. To kamar yadda kuka sani dai za ku yi min magana ta wannan number domin ku je yadda tsare-tsaren mu suke, ta yadda za ku iya mallakar sabbin fina-finai. Ni Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a WhatsApp.